magana sai dai mai nera yana bigi sa bigi babbakan sai babba ai dole bari ya to bar gaban ruwa kan bata alheri sai Allah riba shiri ya ubangiji Allah haji hasa awala na gode masa na alhaji sala galadima ba na sala galadima na jibrin sasana jibrin sasana na gode masa na alhaji abubakar garba ke nan malam kuka shi ma mutumina ne annabi ibrahim kuka mai dalla dalla kuka shi ma mutumina ne Musa na sale na gode masa ali mai kasar kasa a kasar nan Alhaji Musa na sale na gode masa an gwai saratu sai masani mi abinda ya kawo mu alheri sai masani mi abinda ya kawo mu alheri alheri sai Allah ai riba shiri ya ubangiji malam ya gwada Muhammadu mai lamba muke da nake da mu je nan Muhammadu mai lamba mutumina ne sannan raba da shayi ba ta yan hayi ya ce wa kwado akwai nama na zajen balu rana rana ya ce wa kwado mai nama kada tambura muke samu rana ce wa kwado mai nama na zajen balu kada tambura ke na jibirin shi ma mutumina ne na gode wa gursu na malama sale na alhaji ayuba mai fata ba na malam ayuba mai fata tambura ke nan malam sai masani mi abinda ya kawo mu alheri sai masani mi abinda ya kawo mu alheri ne malam ga aiki yara bigi sa bigi babbakan sai babba ai dole bari ya gabar gaba ba mata yara ku dauda na jani kudan ba yara kwanan nan kudan da na jani ai an mana dalla dalla malam ado adamu na gode masa garin ya da ibrahim mai karfi amina bagobura na gode mamma ke yan lafiya amina bagobura sai man alheri ai ta ci uban naira sakatariya ta mata ba sakatariya na gode masa ke yan lafiya shugaba kenan yan labiya ita ma ta kyauta ma ai mun shiga izuwa ba yaki mana mi abinda ya kawo mu